Biyo bayan sauraron karatun Alkur'ani mai girma daga ɗaliban Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi na sashin Tajwidi dake gargashin mu'assasa wanda ɗaya daga cikin yayansa Sayyidi Ali ke jagoranta wannan abu ya faranta ran Sheikh Matuka wanda kuma jin dadin hakan yasa ya bada manyan sakonni guda uku da ya wakilta dan nasa Sayyidi Ali ya tara al'umma ya isar musu sako na farko shine yace ya yafe ma kowa kan duk wani abu da ke tsakanin su kuma shi ma yana neman yafiya ga kowa alfishin din da ya mana yace ya yafe wa kowa alhamdulillah din Najeriya da ma na duniya gaba daya ya yafe masa inna huwa wa kadu alhamdulillah wani abu na'am yana rubutan Allah ya yafe الله أكبر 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 الله wannan kira'a su ta kwace mu so kaci duniya wannan wallahi so kaci duniya su suka je suna faduwa almajiran da yan rufai yake ibar su idan gida suna da yan bindigogi aka dauko su aka kwashe su a cikin su ne suka je suka yi ta birgima a wannan nashi aka ya yafe ya yafe mu yafe Najeriya da damuwa take ciki bala'i da suka hango suna yi dukkan wannan bai zo ka bude karatu tukunna suna ta sa masa karatu da wasu sabu da ke suke har a kai matsayin da yace kai ya ji dadi ba ya ga bukatar sa duka yabiya bai da wani abun da yake bukata tunda bukatar sa yabiya kai duk ma yabi ya yabi kowa ya yabi musu da wanda har ma da su yi rufa'in ma Ya yabe kowa saboda me saboda ya ji dadi da yana tsoro ina ganin makoman almajirai sai ji almajiran nan sun fara karatu yana jin kowa da kirawoyi daban-daban kuma duk na shi yoge wannan ta yake kiyare na amma sai ka zai zo to saboda haka alhamdulillah masu zagin manzon Allah suke rena darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna toye darajar sa suna zagin waliyai a kira Shehu Ibrahim a tuttura mai Shehu Tijjani a tuttura mai kowa a tura masa suna ji mana bala'i wanda cewa mana zali waliyai fa kada zo tobin harbi kullum mu yana fada suna yin wannan to saboda haka mu yanzu ba wani abu bane ayita me da bajewa ayita gwari gwari tunda wani nan da su ne yan sunna masu takawa inda manzo Allah da kafa nan suke tsawa mu ko yan bidiya har mu shirka yake mana ko to mu duba wannan ai comparing da aikin mu da aikin su ai comparing ruwa bakin su shiru su baka zuwa zai Allahu akbar an taba mu ne an taba inda ba mu in an taba addini an taba mu mutuwa da mu zo mutuwa saboda addini mu nan shi yake fada ci kuma in ansa ya roki Allah kai saboda kada addini saboda haka ruwan su in suna shakkan wannan yanzu da marasu Allah ya sa a hannun mu ya sa a hannun mu yau muka tsaya da wata kira da tunda an cuce mu da'watul mazlum za su dawo amma ba za mu musu wannan dubba mun ba su dama ko muna son duk wanda ke tare da mu ya tsira tare da mu wanda ba ya tare da mu ya tare da su ya tsira tare da su ga ikon Allah wannan ba cika baki bane